Barka da aiki malam. Yawwa, sannu malama barkanki. Motanki ne ta lalace, jiya ne ko kafa ne? Ba ko ɗaya. Aiki na zo ku ɗauke ni. Kai, ki fa mace ce ta za a ɗauke ki aikin kanikanci wanda ko maza ma sai jajartu suke iya aikin. Ki je ki samu wanke-wanke ko shara shi ya dace da ke. Na san kanikanci ne amma idan ina yi zarfa kai na asiri ko malam? Bai Allah ba irin wannan aiki ya kamata ki samu shara ko zaman ofis ko wanke-wanke shi ya kamata ki dace. Malam idan za ku ɗauke ni aiki ku ɗauke ni idan ba za ku ɗauke ni aiki ba sai ku faɗa min. Cewa Allah ni bana ɗaukan aiki sai dai in kai ki gurin oga ko zai ɗauke ki ban sani. To ba matsala kai na gurin oga. Damuwa game da ɗimuwa gare ta tarasa dukkan mafita ba mai mata garkuwa balle ta samu na. Sai ana ganka da wannan kuma me faru? Da zai ka sa aikin ta ne baka abin nan baka sa kuɗi ne ko ya kai me faru ne? Allah oga wai aiki ya tafi wa. Aiki? Mana oga. Mace da ke? Oga wannan aikin na ga shi yafi dacewa da ni don ina yi zarfa kai na asiri. Aikin mu wannan na kanikanci? Shi? Amma an sanya gida? Sosai. To, amma muna da ka'idoji a nan fa. In za mu ɗauki mutum ko kuɗaɗen da ake biya. Sannan akwai kayan aiki da ake siya. Sannan akwai lemu da zaki saki kama oguna saboda a raba mutane. Ba matsala oga. Za ki iya wannan duka? Insha Allah. To shi kenan tunda kin ansa wannan na ga ke mace ce abinda zai faru ki zo gobe ki fara aiki ba sai kin kawai nan ba da mu za a dauke ki haka sai ki fara aiki da Allah ya bismillah ko za ki ci abinci na gode oga. abincin ba ki ci ba wallahi da ki ci na kin kwaso rana Sai oga tun da muke da kai tsohon shekara ɗaya kenan baka taɓa yin bismillah ni abincin da nake ci zama bismillah mana sai oga na ga kawai kana kan masa mana gari ga wata kuma ta zo ta mata bismillah abinci. me yasa zama bismillah sun za san mata rauni ne da su irin wannan abincin ya kamace su ba ku yaran aiki ba kai inda kake da jini a jika karfin ku da ita ba daya ba To ai oga kuma muna da rauni yayi. in ka gama ka je wajen malam Audu zai cika ma gari Aba oga ina ganin nama. To oga mun gode bara na wuce sai gobe. Zo ki gani. Wannan kafureto ne in mai na shiga mota ba za ta tashi ba. Wannan kuma kan batirin in dai bai ɗauri ba mota ma ba za ta tashi ba. Yanzu ki kwance mana wannan. Kai akwai wuya wallahi. Na faɗa miki ba an gaya miki wanke-wanke ne ko shara. Ki kwance mana shi mu samu wannan mu kare motar ne ta tashi. Ba ni na ce maka zan iya ba bara ka gani. Kwance. Gashi na kwance? To mun ga alaman zaki iya aiki. Wannan kan batir ne. In shi ma din in dai ba daure shi ba mota ba za ta tashi ba yanzu ki daure mana shi mu samu motar ta tashi mu tafi da hanya. Shi ma da wannan spanin ake daure shi? Ki kwan duka doci iri ɗaya. Dafin soyayya. ummi yo mana Oga gani? ya aikin kun gama Mun gama oga. ga kan abarbaran na ce barin kira ki zai ki sha abarbaran na ga kin dan sha rana ya kamata ki dan sha abarba kayan zaki ne Na gode oga. Allah wallahi ki sha Allah kin abin nan kin ga kin yi aiki a cikin rana na khalifa yake Na bar khalifa can in. ce shi can kyale shi sha kan ka sha abarba amma bi na ga aikin ina ta mai da hankali Wallahi oga ai to ina son aikin ne. gaskiya kina mai da hankali sosai Oga na ji komai zuwan ummi har da cewa ina nake a kace a share ni. In na ji komai oga daga zuwan ta tun safa nake ma aiki baka ban komai ba amma yanzu ita daga zuwan ta ka dau kayan wai marmari wai ka bata ka ce ina khalifa ta ce ga an can ka ce a kyale ni to oga a kyale ni khalifa abin da abin ka ummi ba mace bace oga ita mace khalifa rauni ne da ita oga amma muna da rauni in baka tausaya mata ba za ka tausaya ma mu oga sakin mu za a yi mu bi ayan agwagi ku ba ci a sai ku ba ku kai namiji ne ba inda ba za ka iya shiga ba ummi mace ce oga ai ba ta kai aje ba in lokacin ta yayi za ta je yanzu dai hakuri za ka je wajen malam Audu zai baka gari da akwai ruwa ya kawo ruwa mai sanyi zai baka ruwa kafin nan yanzu ka ga muna tattaunawa ne aikin da na sa kun gama oga kullun gari kenan kullun ni gari ni na fi dacewa da gari ayyo yana taba barin dan khalifa baka da kunya fa me ya faru abarban da muke sha shi zaka sha khalifa a wai da zan daude ne to ita mace ce ai khalifa kai namiji ne wannan na baka yi gobuwa zai baka in bata nan Dafin soyayya. Dafin so. Yanzu ke ummi abin da kika zaba wa rayuwanki kenan? Ina kika taba ganin mace ta aikin kanikanci? Ni wallahi har kunya nake ji in wuce anguwa in ji ana maganar ki wai kawata ce take aikin kanikanci.
Ni gwara min aikin kanikanci. Ina rufa kaina asiri da shi. Ina ci ina sha kuma ina cikin farin ciki. Yauwa ni ba wannan ma ya kawo ni ba, kin san me ya kawo ni? Sai kin faɗi. Akwai wani alaji ne da man yace za ki dauke ki a matsayin sakatariya a office na shi, sai nace to bari in biyo in zo in gaya miki. Kin gani ofishoshi biyu na je, duk idan na je zan dawo musu sakatariya da maganan banza ƙarshe suke biyo na da shi. Daman kamar na sani ba za ki dau shawara ba. Daman salon na je wanke kaina na biyo nace bari in gaya miki tunda baki dauka ba to shikenan. To ki gaida gida bari an koma ƙarƙashin mota na in ci gaba da aiki. To in kika koma in yi saki mutu a can. Insha Allah ba zan mutu ba ki. Soyayya dafin so.